خائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أهيكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الحمد لله منا كارمك غوديا غ الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي وندا يا كدري رايوانمو زوا wannan lokaci يا بامو داما موكا أزمشي wannan أزمي a wannan wuni kuma ya kaddare mu ya ba mu iko muka yi wannan sallah ta isha kuma a wannan rana mai tarin albarka gashi Allah ya dawo da mu don ci gaba da wannan tafsirin alkur'ani mai girma cikin wannan masallaci ta juma'a na wannan unguwa na kwakwa uku a cikin wannan karamar hukuma ta ajeje a wannan hamshakiyar jaha mai albarka jihar Lagos gashi yau Allah ya datar da mu muna wuni na 12 ga watan Ramadana ma'ana watan 9 hijriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442 wanda ya dace yau muna wuni ne na 24 ga watan 4 miladiya ta annabi Isa alaihi salam shekara ta 2021 muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora cikin wannan karatu da muke gabatarwa amin musamman muna karin addu'a ma wanda yi wannan dalilin wannan munasaba tun daren farko a lokacin da shi da yake gabatar da wa'azi a Sheikh Ismaila Idris muna addu'a Allah jikan malam Allah ya gafarta masa amin tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi muna addu'a Allah kai haske kabarin su amin shugaban majalisar malamai ta kasa da kasa a Sheikh Muhammad Sani Hajingir da kuma mataimakin sa a Sheikh Yusuf Sambori Gachukun da kuma mataimaki na biyu sai na kasa mufti na yan agaji kuma shine uban matasa muna roƙon Allah a Sheikh Saidu Hassan Jingir Allah kara masa lafiya amin shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir muna addu'a Allah taimake shi da kuma shugaban rundunar yan agaji ta kasa Alhaji Isa Wazir Muhammad Gombe muna addu'a Allah dafa musu ya taimake su ga mu a cikin wannan hamshakiyar jaha wanda a Sheikh Falha Abubakar Abdullahi yake jagorantanta muna addu'a Allah taimake malam kuma Allah kara mai basira wannan jarrabawa da yaje zai gabatar da shi Allah bashi nasara cikin wannan jarrabawa da sauran waɗanda suke daukan jarrabawa cikin al'umma musulmai duk inda suke jarraba Allah basu nasara amin to alhamdulillah jiya Allah subhanahu wataala ya kaddare mun diga aya a aya ta 108 a cikin wannan sura na suratul nisa yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 109 daidai inda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ha antum ha ula ijadaltum anhum fil hayati dunya na'am faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alayhim wakila na'am Allah subhanahu wa ta'ala
lokacin da ya saukar da wannan aya bayan su ƴan uwa na Ubayrik waɗanda su yi Umatu ibn Ubayrik din nan da suka zo so suke manzon Allah ya karkata don ya kasa zantar da hukunci tsakani da Allah to damuwansu kawai a dawo da komai gaba daya a kubutar da shi Ubayrik din shi Umatu ibn Ubayrik a kubutar da shi to kaga Allah subhanahu wata'ala ya ce a tunda dai damuwanku a nan gidan duniya so kuke ku kubutar da shi Allah ya ce ha antum ga kunan ya haula ya ku waɗannan ku ga kunan jadaltum kuna ta fada so kuke ku dauke hukunci kada azantar akan wanda yayi sata Allah ya ce kuna ta kokari jadaltum anhum so kuke a dauke wannan jayayya da kuke a dauke wannan hukunci akan shi Umma shine Allah subhanahu wata'ala ya ce fil hayati dunya anan gidan duniya kuke yin haka yanzu kaga kaman misali a yanzu idan da wani zai zo ya dauke mana alarama ya kai shi police station kuma muna ji muna gani shin bayan an tashi a karatu haka zamu bar alarama a wajen ko kuma akwai matakin da mu zamu dauka duk mu je mu kubutar da shi kaga kuma matakin da zamu dauka ko to anan gidan duniya kenan nanan gidan duniya to idan aje an je gaban Allah kuma waye guda daya zai iya zuwa ya ce zai kubutar da Allah rama a wajen babu kaga babu Allah sa mu cika da imani amin kaga wannan ina waɗanda kuma suke buga kirjin cewa ranar tashin alkiyama cewa shehu zai zo shehu Tijjani zai zo da aljuhu 70 kuma zai ɗebi mutane kowane aljuhu 70 nan zai ɗebi mutane 70 din a kowane aljuhun kuma wai ya kai su a gidan aljanna kuma wai Allah ba zai gan shi ba kuma a hakan kuma suka yadda to wai a ranar tashin alkiyama waye guda ɗaya wanda zai iya zuwa ya fito ya tashi da riga a ranar tashin alkiyama babu sai annabi Ibrahim alaihi salam sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗannan su ne wanda za su tashi da tufafi a ranar tashin alkiyama amma duka kowa zai tashi sangal mankal ba wanda zai tashi da tufafi a jikinsa to sai mu tambayi tailoli wani taila ne tukunna zai iya yin wannan ɗinkin ɗin har ya wani babban riga ne yake ɗauke da aljuhu wajen guda 70 har ma wai a ɗibi mutane 70 a cikin wannan aljuhun a kai su aljanna yanzu ku duba yadda Allah rama yake kun san Allah rama da ya koshi to yanzu misali yanzu a ɗauki Allah rama wani irin aljuhu ne za a saka Allah rama a ciki aljuhun ɗin har a ce mutum guda ya ce zai iya yi tafiya da Allah rama a cikin aljuhu to ba Allah rama ba da ni da Allah rama a zuba mu a cikin aljuhu kwa ya biyu waye zai iya yin tafiya da mu jama'a to sai kuma aka ce wai 70 kuma kowane aljuhu ma wai 70 za a ɗebi mutane a ciki wai ma tukunna ya wuce da su zuwa gidan aljanna kuma Allah ba zai gan shi ba to idan za a yi sata a nan gidan duniya ma sata ma har lahira gaskiya Allah ya sauke a hakan kuma a ɗibi hankalin mutane kuma su yarda da haka Allah shiryar mana da su Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ko dai zai amman ya kuna alaihim wakila ko akwai wani wanda zai zamanto wakili idan Allah zai musu azaba a ranar tashin alkiyama don saboda zuwan wakilin nan ya hana Allah yi musu azaba ko wanda zai iya wannan babu Allah tsare mu Allah mana kariya me Allah ya ce gaba ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما الله سبحانه وتعالى يقول ومن يعمل سوءا دو وندا يا أيك تشوتا شوتن نم مكوب شنسني شوتن نم أو جم معاملة ني تكاسوانشي شوتن نم أجدن سني كو إيالن سني دو وندا يا أيك تونن شوتر Allah subhanahu wa ta'ala ya ce au ya zulim nafsahu ko ya zalunci kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wa la dirara ba cuta ba cutarwa kada mu cutar da junanmu shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda mutum musulmi ya cuci dan uwansa musulmi ba kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya daga darajarsa wata rana
lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sauran kwana 85 ya bar duniya. Bayan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya da Allah ke cewa karshen suratul nisa'i da Allah madaukakin sarki yace yastaftunaka kulillahu yastaftunak kulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانت اثنتين فلهما الرجل فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين نعم يبين الله لكم أن تضلوا نعم والله بكل شيء عليم وأن آية جميلة أبن دي شافيك لالا ta sauko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi sauran kwana 55 ya bar duniya ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum na'am bil mu'minina ghafurur rahim na'am فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو نعم عليه توكلت وهو رب العرش العظيم wannan aya ta sauko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi sauran kwana 35 ya bar duniya ba, sai aya ta karshe da Allah ke cewa can cikin suratul baqara wattaqu yawman turja'una wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah na'am thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Bayan wannan aya babu wata aya da ta sauko har lokacin da manzon Allah ya bar duniya. A wannan lokaci wancan aya na al-yawma akmaltu lakum dinakum ayan kafin ta sauko lokacin manzon Allah yana arfa, kuma yana bayan a arfan, kuma arfan ya dace a ranar juma'a kuma bayan la'asar, malaika jibrilu da ya saukar da wannan aya yace idan ka koma kana dawowa madina ka tara sahabbanka ka karanta musu wannan aya, sai da Allah yace masa ka tara sahabbai ka karanta musu. Yana koma madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai sai karanta musu wannan aya, bayan an ya gama aikin hajjin sa na bankwana da ya koma madina ya karanta musu, shikenan sai manzon Allah ya koma ya shiga gida, sahabbai gaba ɗayan su sai suna ta murna da farin ciki da cewa katamma amru dinana, al'amarin addinin mu ta cika, sai murna da farin ciki da dariya, illa Abubakar washtagala huwa bilbuka, sai sayyidina Abubakar shi kuma sai tashi saboda bakin ciki da haushi, sai koma wajen wata yar daki anan yana ta kuka da hawaye, yana kuka da hawaye sai yace idza tamma shay'un bada'a naksuhu, yace idan abu ya gama cika to daga baya abin zai rinka yin baya baya. Ku duba kungiyar izala waɗanda suka masu shekaru sama da 50 zuwa 60 a cikin mu anan su suka san gogormayar izala yadda ya kamata, haka ne ko ba haka bane, sun san yadda aka jita aka yi ta sosai ba kadan ba, amma yanzu kuma fa ba haka bane, da irin kiyaye wanda da suka yi wancan lokacin ba haka bane, abubuwa sun dawo baya baya, idza tamma shay'un bada'a naksuhu, shikenan. Sayyiduna Abubakar ya ci gaba da kukan sahabbai sun ji kukan sa, suka je suka same shi, ma ya bakika ya Abubakar me yasa kake kuka, yace wannan aya da ta sauko ina jin alamar kanshin manzon Allah ya kusan barin duniya, shikenan. Sai su ma suka ci gaba da kuka, sai labarin kukan sahabban ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidansa, sai ya fito yace ma ya bakikum ya ashabi me yasa kuke kuka ya ku sahabbai dina,
a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo sahabban suna ba shi amsa da cewa in banda Abu Bakar ya gaya mana cewa wannan aya da ka tara mu ka fada mana cewa lalle ilalla wannan Allah subhanahu wataala ce mu gaya muku da na karanta muku wannan aya sayyiduna Abu Bakar yake fada mana cewa lalle ya ji kancin alamar kai kusan barin duniya shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku yi hakuri Abu Bakar ya fi ku gaskiya tabbas na yi kusan barin duniya a wannan lokaci bayan wannan sai zazzabi ya fara kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da yake hudu barsa ta bankwana a ranar juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da irin baiwan da Allah ya masa da irin ni'imar da Allah ya masa aljanna ba za a bude kofa ba manzon Allah shine number 1 din da zai fara shiga gidan aljanna kuma Allah ya gafarta masa zunubansa gaba da baya shi ba mai laifi bane kuskure ma ba mai ba zai yi ba Allah ya tsare masa wannan amma da ya hukun minbari sai yake cewa idan da akwai wanda na zalunce shi ka duba idan da akwai wanda na zalunce shi ko kuma akwai wanda na cutar da shi ko da na kwayan zarra dan girman Allah ya fada a yau kuma a ranar juma'a kuma a masallaci kuma manzon Allah yana kan minbari idan da akwai to idan kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wataala ya tsare shi ba mai komai ba zunubansa an gafarta masa gaba da baya to ina ga mu an bar mu sai hasada ina ga mu an bar mu sai kiyashi ina ga mu an bar mu sai mugunta sai kuma cutar da junanmu to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaitawa ba samu wani wanda ya daga hannu yace akwai matsala tsakanin shi da manzon Allah ba ya maimaita na uku sai aka samu wani can baya sai ya daga hannu wanda ake kiransa Ukasha ibn Muhsin Ukasha ya daga hannu yace ya rasulullah akwai matsala tsakanina da kai lokacin da zamu tafi yakin Tabuka da zamu tafi sai ka daga takobinka zaka bugira kuma ka don ta yi tsauri to sai ya dan taba ni to so nake nima a kawo takobin don in rama tunda ka ce inda wanda yake da matsala to ina da matsala da kai so nake nima in rama a ranar juma'a kuma manzon Allah yana huduba hudubarsa kuma ta bankwana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ina bilal sai bilal ya miƙe yace je Fatima yarsa yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta baka daga cikin takuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama yace daman takuban san guda uku ne na farko akwai wanda ake kira Kabib akwai wanda ake kira Zulfiqar akwai kuma wanda ake kira Ma'thur shi Zulfiqar shi Kabib din kuma ya fi ci sosai da ita manzon Allah yake amfani wanda in ya taba mutun da shi zaka ji ka kawai sai dai ya raba ka biyu sai Ukasha yace lokacin ka buga ni da wannan Kabib din so nake ni din ma a kawo Kabib din da ita zan rama Bilal ya fita daura hannu akai yana tafiyan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka da hawaye yace manzon Allah ya baraki sasi da kansa to da karshe ya isa ya je kuma yace abani Kabib Fatima tace ah yaki ne yace ba yaki bane yace in banda manzon Allah ya baraki sasi wa kansa Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace wani mutum ne zai kisasi wa manzon Allah yace ba ruwanki ke dai ba ne shikenan ya karbi Kabib da yazo yana shigowa masallaci a ba ma Ukasha ana bashi sai sayyidina Abubakar ya miƙe yace ya rasulullah ina nan a gabanka a ce za a rama kisasi a kanka ya zo ya rama a kaina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai Abubakar ijlis kadi arafallahu makanik Allah ya san mu sai in ka zauna sai sayyidina Umar ya yunkuri ya tashi ma yace ya rasulullah ya zo ya rama a kaina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ijlis ya Umar kadi arafallahu makanik Allah ya san mu sai in ka nan ma sayyidina Usman ya miƙe yace zauna Allah ya san matsayinka jikokin manzon Allah Hassan da Husaini su ma sai suka ce ai mu ne quratul ayun naka wato mu ne sassanyen idonka mu ne yan lelenka mu ne kaza Ukasha ya zo ya rama akan mu tamfar kamar ya rama akan kai amma ya rama akan mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace jikoki na ijlisa kadi arafallahu makanaku ma ku zauna yace Ukasha ka zo Ukasha dama yana can baya sai dan ya bayyana ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ukasha kuma sai ya ce to ya rasulullah lokacin da wannan takobin nan naka da ka daga ba riga a jiki na lokacin na yayi riga saboda damaran yaki don haka ni ma so nake ka dan kware riganka don in ji dadin ramawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce da ya fara daga dan gefen cikinsa zuwa cibi sai ga hasken annabci kawai ya gama yalwatan cikin masallacin Ukasha da ya ga wannan sai ya yadda takobin a kansa sai rungumi manzon Allah ya ce dama manufata jikina da naka ya hadu don Allah tsere ni daga azaban kabari da azaban jahannama
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yana so ya ga uka shakarara ido da ido to in ya ga dan aljanna an gama to ka duba man to wannan ma ya zamanto mana darasi manzo Allah ba mai cuta bane kuma ba tunda har kafin ya bar duniya yace idan da akwai wanda na zalunce shi ya fada to ina ga mu mun bar mu ko sai zalunci an bar mu sai cuta ka cuci dan uwanka ka cuci makwabcinka kai mu bar cuta dan Allah Allah tsare mu Allah tsare mu daga cuta Allah subhanahu wa ta'ala yace to duk wanda yake yin cuta ko ya zalunci kansa summa yastaghfirullah sannan kuma ya nemi gafaran Allah yajidillahu ghafura al zai samu Allah mai gafara ne Allah zai karbe tubarsa rahima kuma Allah mai jin kai ne Allah ka ji kanmu baki daya mai Allah yace gaba وَمَنْ يَكَسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ نعم وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا الله سبحانه وتعالى يقول وَمَنْ يَكَسِبْ إِثْمًا دو واندا يجي يايس أروري يتفي يجي وان ايكي نليفي ديزو ينا زنوبين سا كاسن إدان آكشي واتو قسبو تو وانن ايكي ننتان آدم با ايكي نا الله با kasbun nan ba aiki ne na Allah ba na dan adam wanda shi dan adam ya je wannan laifin yayi wannan zunubin fa inna ma yaksibuhu ala nafsi wannan zunubin yayi wa kansa ne bai yi makowa ba thumma yarmi bihi bari'an haka ne ko wa kana Allahu aliman hakima Allah ya kasance haliman aliman masani ne hakima kuma Allah gwani ne duk abinda mutun yake Allah ya san shi ba abinda mutun zai yi Allah bai san wannan abin ba to babban abinda ake bukata yi don Allah نعم يا الله يجي غبا ومن يكسب خطيئه او اثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا واثما مبينا الله سبحانه وتعالى يجي ومن يكسب خطيئه دو وند يا ايكتا ليفي ذنبا ذنوبي يجي ايكتاوا صغيرا كرمينه او كبيرا كو بابا aw isman ko kuma wani zunubi da yake tayi thumma yarmi bihi bari'an sannan kuma laifin da yaje sai ya jefi wani wanda yake barrantacce ba ruwansa sai ya jefa masa ya yaba masa wannan laifin a jiki shi ya dawo ya zo ya zauna kasan irin wannan abin ya sha faruwa musamman halin da muke ciki a yanzu mutun ne bai ji ba kuma bai gani ba sai ya hau ya dawa abinda ke faruwa kenan ba ka da labarin komai akan mutum amma sai ka hau ya da labari akan sa don wannan abin ya faru a zamanin imamu na Malik imamu darul hijra wa imamu fi tafsir wa imamu fi alquran wa imamu fi alfiqh imamu na Malik ya faru a zamanin sa wata baiwar Allah wanda ita wannan baiwar Allah tafiya za ta yi kuma za ta je sadar da zumunci annabi sallallahu alaihi wasallam yace mai yanke sadar da zumunci bai shiga aljanna inda zaka yanki sadar da zumunci baka ba shiga aljanna kafi Ibrahim to wannan baiwar Allah ka san a wajen gefen sadar da zumunci a halin yau mata sun fi mu wannan kokarin to sai aka wayi gari matan nan za ta je sadar da zumunci tana cikin tafiya sai ta isa a wani gari wanda wannan garin da matan ta je din bata san kowa ba ba kuma wanda ya san ta kuma wannan tafiyan sadar da zumunci ne don Allah za ta je to da taje wannan garin ka san idan ko za ku tafi tafiya tare da matanka to matan ta fi ka yanci don ko tana bukatan zagawa za ta iya shiga ko da wani irin gidan a tallafa mata a wajen wanda kai kuma baka isa ka shiga gidan ba to a wannan lokacin ta shiga gidan sai aka taimake ta aka bata ruwa tayi alwala tayi sallah sannan kuma aka bata abinci aka bata abin sha sai wannan matan ta gode ma waɗannan mutane tace za ta ci gaba da tafiyar ta gudun kada dare ya same ta to tana cikin halin wannan tafiyar din tana tsauri sai ta ci tuntubi tana cin tuntubi kuma sai ta fadi tana fadiwa sai ga mala'ikan mutuwa zuwan mala'ikan mutuwa sai yace ya ayatu hannafsu tayyiba ikhriji ila rabbiki wa ila magfiratin min Allah ya kere mai kyau ki fito zuwa ga ubangijinki ki fito zuwa ga samun rahama da gafara daga Allah ran matan nan sai ya fito bayaran da ya fito labari ya zo ya samu waɗannan mutanen da suka taimaka mata da abin shi da abin sha da ruwan alwala cewa wannan matan da kuka tallafa mata ga ta can Allah ya karbi rayuwarta aka je aka dogawar aka kawo waye za ta taimaka wajen yin wankan magawa wannan na kaushewa kuma a shari'a ta musulunci idan mata ta rasu farko wanda ya fi dacewa yayi wankan mijinta ne
a shara musulunci miji shi yafi cancanta yi wanka wa matarsa sannan kuma in kuma mai gidan ne Allah mai rasuwa to matarsa ita ce tafi cancanta ta yi wanka wa mai gidan ko kuma matansa kaso idan aka ce matansa yafi dadin fada akan shi matansa kwarai kuwa to yanzu idan Allah ya karbi rayuwarka a gefin wankan idan matan su hudu ne ai zai taimaka musu ko to idan ita daya ce fa yanzu ka duba alarama yadda nake dan kwashal da ni din nan to yanzu haka mata na hudu ne ni amma ga wani tun ba a haife ni ba yana tare da matan har yanzu yana nan kwalli daya gashi kuma yana kallo na la sa mu cika da imani amin amin to sai ya kasance wannan baiwar Allah ba mijinta kusa ba kuma ƴaƴanta ba kanninta ba yayoyinta ba iyayenta yanzu waye yafi dacewa ya mata wanka sai aka ce ga wata mata ita ce za ta zo ta yi wankan a lokacin da wannan matar da ta zo za ta yi wankan din daidai wannan lokacin sai ta zo ta ɗibi ruwa dama a shara ta musulunci in za a yi wanka magawa babba ne ko namiji ne ko mace ko ma ala'ayi halin ana bukatar a dan sa daga daidai bakin zuciya anan a dan matse shi a hankali saboda zafin fitan ran da ya zo ya faru aka zara ran ta yi wannan mamacin so yake yayi fisari amma zara ran in ya kume shi ya kame ba zai iya fitowa ba hakan nan ma bayan gidan ta yi zai so yi bayan gida amma kuma zara ran din kuma ya kume shi nan a ciki to in aka matse a hankali ragowan fisarin da bayan gidan duk zai fice sai a mar sarki dalilin da yasa malaman fuqaha suke ce in an yi wa mamaci haka to mamaci zai dade a kabari ba zai rube ba to amma sai aka wayi gari ita wannan mata bata yi hakan ba daga zuwanta sai ta ɗibi ruwan sai ta buji farjin tas tace wannan farjin ya sha maza Allah da ikonsa sai Allah ya rike hannunta a wajen tai ta kubutar da hannu abin ya gagara tai iya bakin kokarinta abu bai bi ya yiwu ba har ya kai ga ta sala ihu jama'ar da suke waje suna jiran ta gama wanka a zo a ɗauki gawa a je a mar sallah sai suka ji kuka suna shigowa sai suka ga halin da kuma ake ciki sai aka ce to yanzu ya zamu sai mu iya bakin kokarinmu sai wasu ka rike gawa wasu kuma suka rike mai rai din wai za a yi jani'in jaka don hannun ya fita aka gama iyayi dai abu bai bi ya yiwu ba aka ce kai aka karo jama'a aka dinga ja abu bai bi ya yiwu ba karshe abin sai aka ce to wannan abin fa a je a samu maluma ana zuwa aka je aka samu wani malami ya ce abinda za a yi a je a nemo wuka sai a yanka hannu ita mai rai din sai wani malami ya ce a'a ba zai yiwu a yanke hannunta ba don in aka ce za a yanke hannunta da sata ta yi kuma satan ya kai rubu dinari sai a yanke hannu to ba sata ta yi ba sai wani malami kuma ya ce to a yanke jikin gawan din sai wani ya ce a ina ai gawa ma idan ana mai wanka a shara ta musulunci ana shafawa a hankali ne ba a dirzawa da ƙarfi domin idan ana dirza cikin gawa da ƙarfi shi gawan zai rinka cewa dan girman Allah ku mini wankan a hankali don rai da aka zare a jikina ko ina nawa ya zama kamar miki to gawa ma kenan wanka ana dirza da ƙarfi yana jin zafi to ina ga cewa za a yanka jikin gawa babu ba zai yiwu ba a ce za a yanka jikin gawan aka ce to yanzu ya zamu da wannan matsala din sai aka ce to yanzu a je gun Imam Darul Hijra a je a samu Imamu na Malik da aka je aka samu Imamu na Malik aka zo da malam malam ya ce to ba zai iya ba da wannan fatawan ba dole sai ya bincike ga ya masai yadda abin yake da ya zo yake tambayan ita wannan baiwar Allah da cewa kan ki zo ki fara mata wanka akwai wani kalmar da kika amfani da ita kika faɗa ko dai haka kawai hakan ya faru da ke ta ce akwai kalmar da ta faɗa wani kalmar sai ta maimaita wancan muguwar maganar da cewa wannan farjin ya sha maza sai ya ce to kaga ta mata jifa cewa ita mazinaciya ce a wannan lokacin malam sai ya tambaye ta wannan matan a rayuwarki kin taɓa ganinta ta ce wallahi tallahi ba taɓa ganinta ba wannan matan kin san inda ta fito ta ce ba ta sani ba wannan matan kin san inda za ta je ba ta sani ba wannan matan kin taɓa ganinta da wani ta ce a'a kai kin taɓa samunta da wani yana zina da ita ta ce a'a to don me za ki buga farjinta kina cewa wannan farjin kika mata shaida na ƙarya Imamu na Malik ya ce to ba ki da wani hukuncin da za miki hukuncin kazafi a shara ta musulunci hukuncin kazafi kuwa bulala 80 ya ce to za a mata bulala 80 aka zo da mai duka ya zo ya fara duka har ya kai kan na 79 sai ya manta ya ce 80 aka fita aka ce malam an gama duka ya ce hannu ya fita sai aka ce hannu bai fita ba
yace an ya ku yi lissafi daidai suka ce sun yi daidai malai yace ba ku yi daidai ba don Allah baya fada ta tashi a dawo a zuwa kara da aka zo ana karawa to Allah ya san dama an kai 79 sauran ɗaya ne da aka kara ɗaya Allah da ikonsa sai hannunta ya fita to wannan hukuncin da ya faru don mu na baya mu kiyaye to amma kaga yanzu mutum baka san komai ba sai ka hoya da labari kawai ka dauki wani baka manna ma wani bai ci ba bai sha ba to mu kiyaye da wannan kowa iya da bakinsa a inna lamu'akhizuna bima natakallama bihi a ce wai ana kama mu da abin da muke magana da shi to ana kama mu da abin da muke magana da shi mutum ya kame bakinsa in ba za ka faɗi alheri game da ɗan uwanka musulmi ba to wallahi tallahi ka yi shiru ya fi alheri mu daina hasada hasada ba namu ba ne wallahi in kana hasada da kyashi ma wani to shi wancan ɗin ka taimake shi kai kuma an barka ka dinga ci baya wallahi ka dinga ci baya mu daina hasada mu daina mugunta Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa fakadihta mala buhutanan hakika ya ɗibi wani laifi mai girma ya kirkiri wani irin ƙarya wa isman mubina da wani laifi wanda yake a bayyane Allah sauwake Allah tsare mu Allah mana kariya mai Allah ya ce gaba ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم نعم وما يضرونك من شيء نعم وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما الله سبحانه وتعالى yace walaula fadlullahi alayka ba don Allah madaukakin sarki yayi falala a gare ka ba ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rahmatuhu da kuma rahmarsa da Allah ya maka na kariya da Allah tsare ka baka laifi baka kuskure don wannan kariya ne da Allah madaukakin sarki yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah baya sharri manzon Allah baya mugunta manzon Allah baya hasada manzon Allah baya kyashi saboda kasancewar lokacin da ma yana yaro domin da akwai abubuwan da yake faruwa da manzon Allah da malaman tauhidi suna cewa wato irhas wannan kalmar irhas din duk abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin annabci to irin waɗannan sun faru da manzon Allah lokacin da yana yaro wasan kasa wannan da yara suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ko yara suna wasan kasa sai dai koma gefe yana kallon su to lokacin da suka je suna wasan kasan sai Allah ya turo mala'ika daga cikin mala'iku sai ya zo a siffan mutum don Allah in ya turo mala'ika ya zo a siffan mutum za ku iya hira da shi har ku rabu lafiya ba abin da zai faru da kai amma in ya zo a siffansa na mala'ika a wane kai kana ganinsa sekun za ka bar duniya to a lokacin da ya zo a siffansa na mutum sauran yaran suna ganinsa ya zo sai ya kama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwantar da shi sauran yaran kuma sai suka gudu sun je fada a gida a sai a wannan lokacin kwantar wanda ya masa annan ya fede manzon Allah ya masa tiyata ya cire duk wani irin mugunta da sharri da hasada da duk wani abu na sharri sai da cire ta ya dawo ya hada ta to akun ya fadi yaran su je su fada ma iyayen suna tahowa sai ga manzon Allah kuma har an gama tiyata an gama komai ya kama hanya yana tafiya an ga manzon Allah sab ba abin da ya faru kuma da zaka bude cikin sa kaga ina gurbin tsaga na almakashi da aka yi na tsaga na wuka wallahi ba zaka ganshi ba Allah da iko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kubutar da shi da irin waɗannan to shine wannan isma da Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba don wannan ƙariya da Allah ya maka ba lahammat ta'ifatu minhum da wasu bangare daga cikin su sai sun himmatu an yudillika don su batar da kai da irin nasu da barbaru da sauran su gaba daya shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum ba kowa suke batarwa ba sai kawunan su kawai suke batarwa wa ma yudurrunaka kuma ba za su cutar da kai ba min shay'in koda da wani abu inji Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah subhanahu wa ta'ala yace wa anzalallahu alaykal kitaba kuma Allah ya saukar da alqur'ani a gare ka wal hikma da kuma ainihin hukunce hukunce Allah madaukakin sarki ya saukar a gare ka sannan Allah subhanahu wa ta'ala yace wa allamaka ma lam takun ta'lam Allah ya sanar da kai abinda dama tun can baka sani ba kuma hakan nan ma mu din ma Allah ya sanar da mu abinda mu ba mu sani ba dama ai lokacin da aka haife ka kana fadiwa baka san komai ba dama Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum
لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة نعم قليلا ما تشكرون الله سبحانه وتعالى والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا الله سبحانه وتعالى شيني يا فتدكو واتو فتر وان دي فتدكو دك چكين چكين محيفان إيا ينكو دكوك دو دنيا لا تعلمون شيئا بكسن كومي بابا أبين دكوك سيني ba abin da kuka sani waja'ala lakum sam'a Allah sai ya sanya muku ji domin duk abu mai daraja a jikin dan adam babu irin jinsa wani yana nan da za a zo a aje shi a matakin jarrabawa a ce daga zama kuruma daga zama makaho wanne ka zaba wani zai ce ai gwadda da ya zama makaho wani zai ce a gwadda ya zama kuruma to a wannan wurin duk abu mai daraja a jikin dan adam babu irin jinsa dama dama ka zama makahu a bar maka jinka ni na taba ganin ala rama muhaddacin alqur'ani makahu zulkarnain makahu ne amma ya haddace alqur'ani to sai ka tambaye kanka idan da a ce kuruma ne shi zai yaji har ya haddace qur'ani to Allah subhanahu wa ta'ala da zaka auna idan matarka yanzu misali tana haihuwa bayan an gama wanka ma yaro ko da misali zuwa gobe da safe da zaka zo ka kawo hannunka a daidai idon shi haka wallahi bai san ma hannunka na nan ba dun ba sanya mishi ganin ba a lokacin kana ta yin haka shi bai sani ba amma a wannan lokacin da kai haka da bai sani ba da za a zo da wani abu mai ƙara sai a buga kusa da shi kwan zaka ji ya shoke to Allah ya sanya masa ji Allah na sanya ji a jikin dan adam kafin gani a lokacin da Allah ya sanya masa ji din yana ji sai a hankali ana renunsa tilwa ba'dal ukhra sai ya dawo yana gani idan an zo ya daga abun cutarwa a kusa da shi zai iya kaushewa zai iya ganin abinda ma na cutarwar ma zai iya sa hannu ya kama hatta man gada na uwar ma zai iya zubarwa in yazo in ba mutane kusa da rijiya a gidan ma zai iya sunduma ciki gaushin wutan aka zo kusa da shi ma zai iya kamawa saboda a lokacin ba a can ya masa afidatu ba domin shi ne Allah yake ji waja'ala lakum sam'a wal absara wal afida to abin ana bin shi ne tilwa ba'dal ukhra ji da farko sannan gani sannan afidatu wurin tunani a lokacin da an sanya masa wurin tunani zai iya gani wannan abin fa zai cutar da shi kaga ba zai je kusa da wurin ba to an sanya masa afidatu to haka rayuwar dan adam yake to shine Allah subhanahu wataala yace wa allamaka ma lam takun ta'lam Allah sanar da kai abinda dama tun can baka san shi ba wa kana fadlullahi alayka azima falalat da Allah madaukakin sarki ya gare ka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi falalat tana da girma tunda kaga a ranar tashin alkiyama da kake ganin duk annabawan nan gaba daya kowa zai bada uzuri amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai ce ana laha ana laha ana laha shi zai karbe mu kuma idan yazo din da zai karbe mu zai fara yin sujjada ne a gaban Allah subhanahu wataala sai Allah ya gaya masa ya Muhammad irfa ra'asaka wasaltuta washfa tushaffi tashi ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam tashi sai tashi kaga wannan sujjadan da zai yi duk annabawa ba wanda zai samu kansa a layin wannan sujjadan sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan sujjadan nan ita ce wanda ake kira makaman mahmuda shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa minal layli fatahajjad bihi wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak na'am asa an yab'athaka maqaman mahmuda عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا kaga wannan aya ta sauko ne ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kara daga darajarsa Allah ya ce wa minal layli dare ka tashi fatahajjad kai iya kokari ma'ana kai tahajjudi kaga da aka ce wa minal layli fatahajjad ana aka ce wa minal layli fatahajjadu haka aka fada jama'a fatahajjad kai manzon Allah ka tashi kai tahajjudi asa an yaba asaka sammani nafilatan laka yazo mun to kari ne a gare ka
asa an yaba asaka sammani ubangijinka zai tada kai rabbuka ubangijinka makaman mahamuda ya tada kai a wannan makaman mahamuda a ranar tashin alkiyama shi kadai ne kaga wannan tahajjudi an kebanta shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai amma wani kuma sai zo ya buga kansa da cewa sai yayi tahajjudi sallolin farile ka gama da su na asham din nan ka gama da su shine aka wajabta masa yin tahajjudi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kiran sallah da zai kira sallah akwai kalmar da zai fada yakan ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati muhammad ko alwasilatu wal fadilatu wad darajatu rafi'atu wa asku aku fada mini jama'a wa asku ah to ba sai ka ce wa asna ba ah saboda ka san wannan wurin wallahi ba kin rijiya ba wurin gadan makaho bane wa asku makaman mahamuda ka tada shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan makaman mahamuda sai kai kuma ka zo kana duma kanka ata ibta nafsaka fi ma lasa tadrukuhu kana wahal da kanka akan abin da baraka same shi ba ga abu afili wai sai ka duma kanka yau shi ka gaba da sallolin farillai nafilolin da aka ce ayi su sallan ashan baka yi ba to ya kamata kowa ya dinga yin tunani sahabbai sun so da haka ya faru da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a ku yi iya bakin kokarinku kawai kada ku yi kamar yadda wata rana na Aisha tana cewa manzon Allah ya tashi har kafafuwansa ma suna kumbura kai kuma sai ka zo sai ka duma kanka to wannan darajan shine shi kadai falalar da Allah madaukakin sarki ya masa kenan shine ma'ana wa kana fadlullahi alayka azima falalar da Allah ya maka ya kai annabi Muhammad falalar wallahi girman da ta kai ta girmanta ta kai inda ta kai ba wanda ya san wannan girman sai Allah subhanahu wataala mai Allah ya ce gaba la khaira لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس نعم ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما الله سبحانه وتعالى لا خير في كثير من نجواهم باب الهيري a cikin mafiya yawan ganawansu wanda suke ta yi kaga wannan su koma nan su gana can su koma can su gana amma babu alheri cikin mafiya yawan wannan ganawan shine Allah subhanahu wa ta'ala yace illa sai dai man amara bi sadaqatin sai wanda ya umarni da bada sadaka in dai za ku je ku gana ku yi umarni da cewa a taimaka fi sabilillahi don a yi wa musulunci aiki kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurtan sahabbai da taimakawa fi sabilillah wata rana akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sahabin bai da lafiya kuma mutum ne mai son taimakawa sakamakon umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a ci gaba da taimakawa fi sabilillahi to sai yazo Allah ya jarrabe shi da ciwo bai da lafiya labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wakilta waɗansu sahabban da cewa ku je ku kula da ɗawainiyar jinyar wannan sahabi da bai da lafiya suka je suna kulawa a sai jinyar ta kai inda ta kai sai dai a kwantar a daga a kwantar wannan sahabi sai sahabbai kuma sukan je su ganshe shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace mai tafiya zuwa gaida mara lafiya yana tafiya ne a cikin farfajiyan gidan aljanna har ya biya dawo ko ka bashi wani abu ko baka bashi ba to dai matsayinka kenan sai annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar da aya da cewa man yukridullaha qardan hasana wa zai bada rance rance mai kyau ya tada dan agaji don Allah wanda ya bada wannan rance mai kyau Allah zai mai tukunshi da gidan aljanna wa zai bada wannan rancen sai dan agaji yana zagawa shi wannan sahabin din kuma a sai shi dama mutum ne mai son bada sadaka fi sabilillah sai aka wayi gari yana kwance to nyuwa ta addabe shi kaddarorin sa ya kare wajen dawainiyar jinya ba abin da ya rage in banda dabino kwaya daya tal sai kuma ga dan agaji yana cewa a taimaka fi sabilillah saboda manzon Allah ya tura shi to sai ya ga idan ya dauki dabinun nan ya ba mu wannan dan agaji to zai samu aljanna sannan yuwa za ta galabaitar da shi in kuma ya ci wannan dabino kuma bai bayar ba to yana ganin kamar ya rasa aljanna saboda ya saba taimakawa to shikenan a wannan lokacin sai ya tsaga wannan dabinun din ya ba da rabi rabin kuma sai ya ci ana cikin haka bai jima ba sai Allah subhanahu wataala ya karbi rayuwar wannan sahabi lokacin da za karbi ransa sai Allah ya nufe shi fa da wasu kalmomi guda uku wannan sahabin sai yace laita man kana tamma na biyu yace laita man kana jadidan na uku yace laita man kana ba'idan
su waɗannan masu kula da jinyar su hankalin su ya tashi suka ce su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da cewa man kana akiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna duk wanda aka ce karshen maganar sa ita ce la ilaha illallah bai faɗi wata magana ba to in Allah ya kaddara shi dan aljanna ne to ga wannan kuma bai faɗi la ilaha illallah ba shi kuma yace laita man kana tamma laita man kana jadidan laita man kana ba'idan manzo sai aka ji aka gama dawainiyar jana'iza an dawo suka kai labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutumin nan da ka tura mu mu je mu kula da dawainiyar jinyarsa Allah ya karbi rayuwarsa amma kan ya rasu ya faɗi wasu kalmomi guda uku abin hankalin mu ya tashi ba mu gane me yake nufi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su cewa kun rike wannan kalmomin da ya faɗa suka ce su rike ba ku manta ba suka ce ba su manta ba za ku iya faɗa mun suka ce za mu iya faɗa maka ya rasulullah yace ku faɗa mun sai suka ce masa kalmarsa na farko yace laita man kana tamma yace to wannan sahabin abin da yake nufi lokacin da an zo za a karbar sa da aka zo a karbar sa sai da aka nuna masa mazaunin sa a gidan aljanna ya ga mala ainu rat abin da ido bai taba gani ba wala uzunun sami'at kunne ba ta taba jin labarin shi ba wala qadara ala qalbi bashar qatun tunanin sa ma bai taba fadowa a jikin dan adam a cikin zuciyar dan adam ya ma tuna cewa akwai wani abu mai dadi an shirya masa bai taba ma tunawa ba na da yaga an shirya masa a gidan aljanna sai ya ce laita man kana tamma kaito ina ma da ya hakura da cin rabin dabino ya bayar a cike fi sabilillah kaga rabin dabino ya sa ya shiga aljanna to kada ka rena abin da zaka bayar na sadaka komai karadin sa ka bayar fi sabilillah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace me kalmarsa ta biyu sai yace kalma ta biyu sai suka ce laita man kana jadidan eh abinda suka faɗa kenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace abinda yake nufi lokacin da yana kwance bai da lafiya sahabbai da suke zuwa suna ganshe shi a gida to a daidai wannan lokacin din a sai wani sahabin saboda wadatan zuci ta gaban tufafinsa mai kyau ne a sai ta bayan har ana iya ganin gudan jikinsa a jiki a fili lokacin da yana kwancin da ya gaji sai aka ce to a juya shi ta wani gefe sai da aka juya shi sai wancan sahabin baya gaishe shi yana komawa sai Allah ya nuna masa ya ga jikin sahabin a fili sai ya ce a kira shi ya dawo sai aka kira shi ya dawo ya ce to a je a duba daga cikin tufafinsa a nemi ransassu lafiyayyu ingantattu muhimmai masu kyau a ɗebo a bashi fi sabilillahi a sai dalilin ba da wannan tufafin kan a karbaransa sai da aka nuna mazauninsa a gidan aljanna da ya ga gefen masu ba da tufafi fi sabilillahi da ya ga mazauninsa a gidan aljanna sai ya ce laita man kana jadidan kaito ina ma da a ce sabbin tufafi ne wanda bai taba sawa a jikin shi bane ya bayar fi sabilillah sai me kalma ta uku kalmarsa ta uku ita ce laita man kana ba'idan me ake nufi da wannan kalma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan sahabin kan ya kwanta rashin lafiya akwai wata tsohuwa ta dauki wani irin kaya mai nauyin gaske da ya ganta da wannan kayan marmaza ya gudu a guje ya ja kafan wandonsa ya je karbi wannan tsohuwar da kayan shi ya dauke cewa tsohuwan gidanta na da nisa don ya samu karin ladan taku mai yawa suna cikin tafiya ba su taka mai yawa ba tsohuwan tace ga gidanmu sai ratsa ya je sauke mata yana sauke mata wannan kayan kun san mata gwannan kyauta ne kun san mata gwannan alheri ne sai tace tsaya sai Allah a wannan lokacin sai ya karanta mata daman take son ta dan bashi wani abu sai wannan sahabin yace inna ma nutu'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura sai ya ce bana nufin ma ki gode min balle a ce zaki dan ban wani abu ni ina yi don Allah ne sai ya kama hanya ya tafi to sakamakon karban matan da wannan kaya kan a karbaransa sai da aka nuna masa mazaunin sa a gidan aljanna da ya gani sai ce laita man kana ba'idan kaito ina ma da a ce gidan matan na da nisa don ya samu rada taku mai yawan gaske ina matasa matasa suna ina iyayen wayoyi za ka zo ka ga mahaifi ko sa'an babanka ko mai gidanka yana tahowa da kaya a hannu ko a ka lokacin da ya hange shi da kayan to lokacin kuma sai ya kafa kai yana duba wayansa tap yana ta duba waya kawai damuwarsa wayan kawai sai bayan wuce kuma sai ya dawo shi gaba da harkarsa to gagara ba sa ko amini ne naka je ka karbe shi da wannan kayan ina matan aurenmu na sunna
lokacin da mai gida yana zuwa da kaya ta shi kije ki karbe shi ki je ki aje mar a inda ya dace ki aje to matan sai zauna wai ai shi mai gida ya so inda ake aje wai abu in har ma in ce fene ne ma ya je aje a kitchen ba haka suke yi ba jama'a to gagara basa dalilin karban mutun da kaya gashi kuma ya samu shiga gidan aljanna Allah ka ba mu to Allah subhanahu wa ta'ala shine yake cewa ko kuma ka bada umarni da yin sadaka fi sabilillah aw ma'rufin ko kuma duk abin da shari'a ta bada umarni a yi shi shine ma'ruf ma'ana kana zuwa ka samu wani abin cutarwa akan hanya to ka kaude shi kuma yadda ya faru da wannan ba yahudin da kullum yakan zuba kaya a hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tahowa masallaci kullum aikin sa kenan sai zuba kaya dan umman zan Allah ya zo ya take cutar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba amma Allah yakan lekar da shi wani lokaci da wasu abubuwan da wanda kai kanka abin zaka dauka kamar ya san gaibu to yakan zo kuma sai ya gusar da wannan kayan saboda na bayan shi kada su zo su taka har ya kai ga wata rana shi wannan bai yahudin bai samu dama ya fito ba saboda bai da lafiya manzon Allah yana shirin zai zo ya gusar da kaya sai zo ya tadda kuma babu kaya aka ji aka yi sallah manzon Allah ya bincike a sai bai da lafiya yace sahabbai kowa ya zo ya bada gudumawa aka tara gudumawa aka ce ku zo mu je mu ganshe shi aka je gidan aka bada umarni mai izini ya bada umarni a shigo aka shiga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace bawan Allah daga cikin ayyukan da ka saba yi ba mu ga kai ba shine muka yi bincike an ce baka da lafiya shine muka zo mu ganshe ka don haka ga dan wannan ka samu dan nan magani da dan abin da za a ci shikenan aya sakamakon hakan tashiwansa da yazo yana zuwa sai shi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sakamako wanda yayi mugunta akan saka masa da alheri kaga ya janyo fahimtar musulunci ya shiga musulunci kai kuma idan abu ya faru sai ya ce a wane ku mishi kifa ne ko alikar ku bashi a aya kai hakuri a rinka yafewa to kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace in abun alheri ne duk abin da shari'a ta tanada to kai kokari kai umarni da shi ko kai kai ko kuma ka bada umarni ayi Allah subhanahu wa ta'ala da yace aw ma'rufin yace aw islahin bainan nas ko kuma ka zamanto mai tsasantawa a tsakanin mutane akwai ƙarya ya rubu kashi biyu akwai bakin ƙarya akwai farar ƙarya to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da farar ƙarya menene farar ƙarya tsakanin wannan malami da wancan malami ko ga maciji ba su yi saboda musibar gaba shara ta yadda in kana so ka sasanta su sai ka je ka samu wancan malamin ka ce wanin nan shine turo ni da cewa in zo in same ka da cewa wannan gaban da muke yi din nan bai da kyau ba alheri a ciki don haka mu yafe sannan kuma in ya taso ba a yadda ka bi wani wuri ba sai ka je ka samu ɗaya abokin gaban shin duk da cewa ba sai suka tura ka ba sai ka je ka same shi ka ce wani shi ya turo ni gaban da kuke yin nan hakan bai da kyau ku bar shi ba alheri a ciki to shikenan kaga kai wannan ƙaryan din shi wannan bai tura ka ba wannan bai tura ka kai hakan din don ka sasanta su shari'a ta yadda da wannan ƙaryan shi yasa kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yace annabi ibrahim alaihi salam yace ma kadhaba ibrahim alaihi salam illa min thalathin kulluhunna fillah annabi ibrahim alaihi salam bai ƙarya ba sai guda uku uku din kuma yayi su don Allah ƙaryan da annabi ibrahim alaihi salam yayi qauluhu inni sakim wa lam yakun sakiman cewa bai da lafiya gumaka sun kai 300 a ɗakin ka'aba ana cewa za a je a kare waɗansu kuma an ce shi annabi ibrahim so ake shi mai tafi a nemi shawarinsa shi ma wajen dada kara gumakan sai fa nazara nazaratan fi nujum ya dubi cikin taurai wa qala inni sakim yace ban da lafiya amma kuma garaudinsa kaga wannan farar kariya kenan to yayi hakan din bayan da suka tafi sai ya ce wallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin yace wallahi bayan kun tafi sai na babballe waɗannan gumakan kaf in kun bada baya kuma hakan ya faru ya babballe su duka amma sai yayi da basira sai bar babban ya rata mishi gatirin da ya babballe ya rata gatirin wa babban lokacin da suka dawo man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin wanda ya wannan abin da allolin ya cuce mu wannan aya zalimi ne wannan ya kware mu sai waɗansu yara waɗanda suke masu hankali sun ji lokacin da annabi ibrahim alaihi salam yana cewa watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin sun ji wannan lokacin da annabi ibrahim yake faɗan wannan kuka je kalu fa atubi to azo da shi aje azo da annabi ibrahim
maza aka tafi aka je aka zo da Annabi Ibrahim suka ce man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim, waye wannan abin da allolin mu? Sai yace bal ba ni bane, farar kariya kenan wannan. Yace ba ni bane, to in ba kai ba waye yayi wannan abin da allolin mu? Yace fa'alahu kabiruhum, ba shi nan babban sun nan shine wanda yayi. Ba ku ga gatirin wannan? Gatirin shine babballe su gashi nan. Sai suka leka suka gaggade gatirin a rataya wajen babban. Sai ya ce to fas'aluhum in kanu yanqun, to guntulallun tunda alloli ne, ku tambaye su in kanu yanqun, idan suna magana ku tambaye guntulallun. Ku tambaye su waya sare su, za su bada cewa ai babban nan ne duniya fi karfin su. To wannan lokaci ya buki kokolwan su, suka dawo suka ce kai gaskiya abin da an samu matsala a cikin mu anan. To a lokacin Annabi Ibrahim sai bayyana musu, to yace don me za ku bauta mu abin da bai cutarwa bai amfanarwa, baya kaza baya kaza? To anan ne ya bayyana musu cewa sai Annabi Ibrahim alayhi salam shine yayi wannan aikin. Suka kama shi suka tone rijiya suka zuba kuzuzzubin itatuwa suka sa wuta suka dauke suka sa shi. Allah subhanahu wataala yace da wutan kullana ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ka san shi wutan akwai gudan zafin, to sai Allah in Allah ya cire gudan zafi to zaka iya kwana a cikin wuta mai ci balbal ba abinda zai faru da kai. To sai gudan zafin Allah ya cire ta, ta zama sassanya akan Annabi Ibrahim. To kaga ƙarya na nawa kenan, na biyu. Sai ta uku, Allah ya bashi mata kyakkyawa, ita ce Saratu. To tana daga kyakkyawan mata a wancan zamanin. Zai tafi Misra ya je akan boda ya zo ya boye ta, ya san sarkin azzalimin sarki ne shi, kuma wancan sarkin baya yadda dukkan ya mace budurwa bai yadda ya kwashe ta, sai dai idan matan aure ce to zai iya kwashe ta na mutum. Annabi Ibrahim alaihi salam yana tsoron kara kwashe mar mata, da aka je aka saukar da ita akan haudaji aka ce wannan fa, sai ce kanwa ta ce bata taba yin aure ba. Kaga kuma matarsa ce, sai ce kanwa ta ce bata taba yin aure ba don saboda kara kwashe mishi mata. To kaga wannan ƙaryan na cewa kanwarsa ce alhalima tarsa, da cewa kuma ba ni bane na balle waɗannan allolin, da kuma cewa ban da lafiya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma kadzaba Ibrahim alaihi salam illa min falafin kulluhunna fillah. Annabi Ibrahim alaihi salam bai ƙarya ba sai guda uku, uku din kuma yayi su don Allah. To ka gani don wannan ba hujja bane a zuwa ce zaka kwantar wani lafiyayyen ƙaryanka don ka zo ka ce wai an yadda da haka ina. To indai zaka yi ƙarya don sasanta tsakanin mutane, to shari'a ta yadda da wannan. Shine Allah subhanahu wataala yace wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillah, duk wanda yayi hakan don neman yardan Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, Allah shi zamu bashi lada, lada wacce take mai girma. Allah ka ba mu lada mai girma. Me Allah yace gaba a lokaci? To alhamdulillah, abinda muka karanta daidai, Allah ba mu ladan sa wanda muka yi kure ciki saboda karancin ilimi da fahimta. Allah gafarta mana, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ta firdausa ita ce makoman mu. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah jikansu ya gafarta musu, waɗanda ba su da lafiya Allah kuma ya ba su lafiya. Malam da ya tafi ɗaukan jarraba, muna addu'a ubangiji Allah ba shi nasarar wannan jarrabawa. Sauran iyayenmu da suke jarraba a wurare daban-daban Allah ba su nasara, ubangiji Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.